za mu kalli types of set, ma'ana types of set guda nawa muke da su. Na farko ga finite set. Finite set shine wanda za a iya ƙirga elements ƙwaya nawa ne a cikinsa. Misali kamar tabular form, mun ga kenan shi finite set ne. Misali kana da set P, a cikinsa akwai elements 2, 3, 4, 5. Kaga wannan finite set ne, an san elements ƙwaya nawa ne a ciki. Shi ne kawai abin da ake nufi da finite set. Kayan kwalliya finite set ne, an san abubuwa nawa ne a cikinsa. Mathematical set shi ma finite set ne, an san abin da ke a cikinsa. Don haka waɗannan duk misalai ne na finite set. Idan kuwa aka ba mu haka, A intersection B is equal to X such that X is in A and X is in B. Wannan ba za mu ce masa finite set? Ƙwarai kuwa, saboda ai an san cewa element ƙwaya nawa ne a ciki. Element da ke ciki akwai X a A, akwai X a B. Kenan me a ciki? Ƙwaya ɗaya ne. Da haka wannan ma finite set ne.